أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ina dauke muku da sako daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan sakon shine wato neman tsari da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake yi Allah ubangi ya kare shi daga abubuwa guda hudu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam addu'a sai kan cewa Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala wa darakish shiqa وسوء القضاء وشماتة الأعداء النبي صلى الله عليه وسلم يا الله نا إنا نيمان كاريان كا كساريني ككاريني دغا واتو وحلر وائرين تبلاء دا مصيبة جهد البلاء شين الله يطورا مكا بلاء دا كيب زاكا إيا نو كيشبا ba za ka iya jure masa ba sannan ba za ka iya tunkudewa kanka shi ba Allah ya tsare mu daga gare shi na biyu daraku shiqa wato Allah madaukakin sarki ya kare shi daga tafarkin da zai bi mutun ya bi wani tafarki wanda tafarkin nan halaka ne gare shi bala'i ne gare shi amma ya bi tafarkin ya kasa bari ya kasa bari amai nasiha a hadu akan shi amma ya kasa bari kuma ga tafarkin nan halaka za ta kai shi annabi yana neman tsari daga wannan shine daraku shika na uku sai su'ul qada yana neman tsari Allah ya kare shi wato daga mummunan wata kaddara da Allah zai kaddaro masa ya zamanto cikin kaddaran nan ga ta nan bata da dadin gani sai na hudu shine shamatatul a'da wato abinda zai faranta wa makiyarai Allah tsare shi daga abinda zai yi makiya su samu wato farin ciki da jin dadi game da abinda yayi ana masa dariya da shi waɗannan abubuwan jama'a musulmi a rika nema Allah ya kare mu daga gare su na farko tace Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala wa darakish shiqa وسوء القضاء وشماتة الأعداء والسلام عليكم ورحمة الله الله ساكا من دياد الخير والسلام عليكم ورحمة الله